Yanzu labari da dumudumunsa. Jaruman shirin daɗin kowa wato Stephanie da Nasir za su angwance. Jama'a barkanmu da wannan lokaci sannunmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. A ci gaba da yanda jaruman Kano ke auren junansu bayan da ana zargin su da kin auren junan nasu, wanda yan wannan shekaru sun auri junansu, wanda hakan ne yasa a goge zargin da ake musu na cewa ba su auren yan uwansu yan fim. A ci gaba da wannan al'amari mun samu wani rahoto wanda yake cewa jami'an nan na tashar Arewa 24 wanda suke fitowa a cikin shirin daɗin kowa, ma'ana Nasir da kuma Sara wacce aka fi sani da Stephanie a cikin shirin daɗin kowan, za su angwance a tsakaninsu kamar da yanda kuke gani a wannan bidiyo. Labarin angwancewar nasu ya biyo baya ne bayan da aka ga jarumar wato Sara wacce aka fi sani da Stephanie ta wallafa wa'annan hotunan da kuke gani a shafinta na Instagram, inda kuma kamar yadda kuke gani ta yi rubutu a shafin nata kamar da yadda kuke gani, inda take cewa long overdue tare da saka alamar zobe na aure tare da saka alamar soyayya da kuma masoya, sannan kuma ta ci gaba da cewa I am super excited to do this forever with you my best friend Nasir daɗin kowa, wanda wannan rubutu ya jawo alamar tambaya inda mutane ke ce tambayar ta da cewa shin aure za ku yi, wasu kuma na masha Allah ya tabbatar da hakan. A bangaren Nasir daɗin kowan shi ma ya wallafa a shafin nasa inda ya saka alamar zobe na aure, wanda kuma a cikin masu yi masa comment a ƙasan wannan hoto da wannan alamar zobe akwai IB na tashar Arewa 24 din wanda yake fitowa shi ma a shirin daɗin kowan, inda yake cewa dama inda Nasir din ya maida masa martani da cewa dama ni ma Jigawa Golden Stars su yi signing dina, inda ya ƙara rubutun Nasir dariya. Duba da wannan hoto da kuma wannan kalamai na wayannan jarumai guda biyu yasa ake da alamar tambaya kwakwara a kansu, inda ake da tabbacin cewa musamman matayen da suka sa alamar zobe kowa a cikin rubutun nasu sai da suka sa alamar zobe ma'ana alamar aure. Hakan ne yasa ake da tabbacin cewa aure fa za su yi, sai dai kuma inda ba a tabbatar ba shine shin auren za a yi shi a fim ne ko kuma a gaske, kamar da yanda Stephanie din take cewa tana so hakan ya kasance har abada tsakaninta da babban abokin nata. To mu dai babu abin da zamu ce sai dai mu ce idan auren gaske ne ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, idan kuma a fim ne Allah ya bada sa'a. Allah ya samu dace, amin summa amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Ina masu fama da matsalar sikila watan borin jini. Kashful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila, za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka ji daɗin magungunan wannan cibiya, su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu bukata ta ɓangaren sha'awa wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai bukata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata. Cibiya ce da ta kware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunan su domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road daura da Sahat Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Kofar Kaura daidai Riyadul Qur'an cikin Aminu Dan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Kofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rome Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marché de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.